Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a wannan video ba na kowa bane na Nura Hassan ne. Dan Allah in kaga wannan video kamar sharin kishi kai ga Nura Hassan. Yanzu ga nake so. Tun ba akai ga final ba yanzu ga nake so ku tura mu Nura Hassan wannan video. Nura Hassan, ni da nake maka wannan video ni da Agadis ne. Mazaunan garin Ciro cikin Agadis. Ba abin da nake so gare ka illa yau an aka wannan kokowa dama inda kake a da su an gwada maka wariya ka taso ka taitawa. To yanzu idan aka gwada maka wariya muna ne maka Agadis. To wallahi kuma a Agadis nan ne zaka shi dadi. Shawara ce nake baka kyauta a Agadis nan da kuma masu kudin da zaka ji dadi in dai kokowa dan kudi ke yanta in kuma dan nishadi ke ta duka zaka samu kudi zaka samu nishadi zaka samu masoya a cikin garin Agadis. Wannan ina ga maka da alkawari nake maka cikin garin Agadis akwai masu kudi wanda ba ma sai na fadi ba kai da kanka sani. Nan ne muke da su Alhaji Salabos a cikin garin Agadis, muke da su BBA, muke da su Bashir BBA, muke da su Hajji Riba Tambara, akwai masu kudi har ga mata. Kai Agadis masu kudi har masu shara ba kudi gare su na raba ka wallahi in kana so ka samu kudi in dai kudi da kake so gani na mahaukatan kudi akwai su Alhaji Dekao, kana jin labari tun kana yaro kana ga tun kana kallon kokowa kana ji ana Dekao cikin mutane su Salabos suna nan masu kudi cikin garin Agadis. Wallahi muna baka shawara ka dawo Agadis, ka dawo Agadis ka ji daɗi. Wallahi in dai aka maka magoyi cikin ko ga tayo ko da zai kai da Zakiru Zakari to yau ka daga yau ma ka yi siye kai ka koma Agadis. Shawara ce nake baki kyauta kuma sauran inji wanda ya ce ai roƙon shi ne nake dawo Agadis. Assalamu alaikum. Jama'a, zargin da yawancin mutanen Nijar suke ya tabbata. Wannan Nura Hassan King da ya ci takobi a jihar Tawa a jiya ya haito ya bayanin cewa a tun jiya ana ta yawan kiran shi cewa ya ci amana 'yan Tawa saboda bai bar Zakiru ya kada shi ba. Ga bayanin da Nura Hassan ya yi zan sa muku ku saurara ku ji domin Allah ku mu sharin wannan bidiyon da ya kamata. Domin Allah ku mu sharin wannan bidiyon da ya kamata saboda gaskiyar ta bayyana. Nura Hassan ya ce a Yamai ma an taba mishi irin wannan. Aka ce ya bar Bello Ila ba tare da zuciyar shi tana so ba, ya bar mai Bello Ila kokowa kofi ya wuce. A yanzu ana ta yawan kiran shi da cewa me yasa bai bar Zakiru ba, ya ci amana 'yan Tawa, me yasa bai haka ba, kuma shi ya tabbatar ma duniya cewa babu wanda ya kira shi zai bayar da kayi. Amma ku saurari magana ga wannan Nura Hassan, champion di Niger a wannan lokacin da muke ciki, ko in ce champion na Tawa kenan. Ku saurara ku shi jama'a, ku yi mu adalci a biskan wannan zancen da yake yi. Na bar ku lahiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa da fatan kowa yana cin ƙoshin lafiya a duk inda kuke, ina ma kowa barka da wannan lokaci. Masha Allah, babban dalilin da yasa na fito zan yi magana sakamakon yanda ake ta cece kuce akan wannan al'amari. To hakikanin gaskiya masoya sai da ce mu yi haƙuri, wanda kuma hakan bai masa daɗi ba ya yi haƙuri. Ni abinda na sani wannan ƙadarar Allah ce, kuma abinda Allah ya riga ƙadararsa ba wanda ya hana shi insha Allah. Magana suka biyo baya akan ganin cewa an yi magana akan zan ba da kai. Ina son wanda ya ji bakina na fito na faɗi zan ba da kai ya fito ya yi magana, duniya ta zama shaida. Wanda na ce ma ni na ba da kayi zan ba da kayi akan wannan, domin masu kira na saba alkawali na yi menene ni wallahi ba wanda ne ma alkawali. Kuma idan da wanda na buɗe baki na kai masa cewa ni zan ba da kayi akan wannan kokowa ya fito, kuma ina nan ya zo mu haɗu da shi ya tabbatar min da wannan, ko ya fito ya tabbatar ma duniya da wannan. Baba Adayi ya zo ya kira ni ya haɗa ni da wani wanda wallahi ni dai akan maganarsa dai yana kwatanta min, kuma har yana nuna min ya san duka mahaifata, amma wallahi ban da tabbacin shi wane ne. Haka dai na ce mishi na gane shi menene yake gudana, yake ce min buƙatar sa in yi biyayya. Na ce insha Allah ba matsala. Na so Baba Adayi ya nuna min cewa ga abin da suke buƙata.